Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Congratulations mai rago, congratulations mai rago, congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. 0803-936-36 Alhaji Hussaini Dangata. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zama to dutsen fasa karfe. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Rabbana kai nake roƙo ka tsare ni shari na 'ya'yan mayu. Ban biɗa gurin kowa a sai dai kai kaɗai alwali alhayyu. Manzo Muhammadu Rasulallah a gatan masu uba da marayu. Wai riko da kai baya a taɗewa a duniya ko a kiyama. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Congratulations mai rago, Allah ya ƙaro girma. Jajirtaccen soja abin fahari da baya sauraron gulma. Kayi taka kayi tarango sarki ilahu ne ke dafa ma. Guguwa ka share fage mai rago zaki ajalin kura. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Kayi yaƙi ƙasashe daban-daban ana aji da kai a ƙasata. Magani na tero kake mai rago ganin kake sa su kwanta. Sannu dutsen ta ma ajali na gagarau rushe magauta. Da amanar kana kawo ruwa don ka rusa sansani na tsagera. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Kun zaburo ku bar shi ya kawo mai rago za ya kai shi kushewa. Mun san karo da kai ba a daɗi yanzu mutum zai zama toga. Dutse gagar mai shurin ka gero baya warin da. Mai rago kai kaɗai kake gayya mai sa enemies su yi kokawa. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Mai zamani uban mai laya kasa a bandin sintar gujiya. Doron zabo batan baba bai kama da doron bushiya. Mai kanta kauce wa tirela ta ɗara ka ɗaukar kaya. Samun irin ka zai yi wuya mai rago a sojan Najeriya. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Kai aiki tukuru mai rago shi yasa ake ta yaba aka. Ƙarin girma aka baka domin kai ka cancanci haka. Damana take kore fari musamman a lokacin malaka. Mai rago 1,100 kake gun aiki baka da tamka. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Ƙarin girma ka samu gun aiki kai baka wasa. Sannu ƙwararren soja sadauki ba mai yi maka sa'insa. Kasa daji ya kama wuta 'yan ta'adda sun rasa rassa. Mai rago ya ke sa tuba a nasa rama monsa. Congratulations mai rago, ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Gobarar wutar daji mai sa aljani yayi gudun tsira. Lallai na lura da bambanci tuwon dawa da tuwon masara. Mai rago duka inda ka dusa tabbas ba a ganin kura.
mota ka hana kidnappers jin daɗi ka hana su ɗibar gara. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Koko na zamani kake mai rago mahassada zai kallo. Tilas duhu ya yaye mai rago daga haske ya bullo. Ka kware a yaƙi mai rago ɗaki ne gatan falo. Tsotsai ke sa tulu ya fashe karo da kai bashi da daɗi. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Murna nake yi ma ƙarin girman da ka samo. Oga ka cancanci na yi ma waƙa gun aiki ba ka burga. Yaban gwani ya zamto dole mai rago zo jazuga. Mai gaskiya kamar littafi ba shakka ka kai goga. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Tashi da gayya oga mai rago Allah za ya tsare ka. In dai fannin yaƙi ne a ƙasar nan san ba na biyunka. Ka iya yaƙi ka san aiki mahassada na shakkunka. Jajirtaccen soja abun fahari mai rago waska. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Ni dai idan kana yaƙi wani shauƙi ne ke kama ni. Ka iya salo na yaƙin da kuma ka iya salo na zamani. Masu ta'addanci ko yaushe suna kuka kai musu rauni. Kai ke satar su rugawa kuma ka saka su ruɗa ni. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Bari in gaida Aminu soja don waƙar sojoji ce. Sannu sadauki masanin yaƙi sannan kuma jajirtacce. Kayi ritaya oga Aminu Allah ya sa kai dace. Ɗan majalisa na tudun wada Allah ya sa kai dace. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Sajan Hussein ɗan gata ke yi maka waƙa mai rago. Mobal ne ni jajirtacce ba na kama da wani rago. Kaya na kamfani ba shakka sun kere kayan shago. Alhaji Hussein ɗan gata ke yi maka waƙa mai rago. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zamto dutsen fasa karfe. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zama to dutsen fasa karfe. Congratulations mai rago ka samu ƙarin girma. Laftanar Kanal Nigerian Army ga maza gumbar dutse. Bakari Muhammadu mai rago ka zama to dutsen fasa karfe. Bakari Muhammadu mai rago ka zama to dutsen fasa karfe.